Assalamu alaikum. Al'umma barkanku da wannan lokaci da fatan kowa na lafiya yana cikin ƙoshin lafiya to Allah sa haka. Kamar yadda muka saba muna kawo muku da fina-finanmu a har kullum to yau ga wanda suka fito mana na ranar yau Lahadi kenan. Sannan ga mai buƙatar kallon wannan fina-finai wanda suka fito mana na ranar yau, ya bibiye mu akan tsarinmu na BIB wanda muke saka wannan fina-finai da wanda suka fito mana na ranar yau kenan insha Allah. Sannan ɗan uwa idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu ka daure ka danna mana da subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin fina-finanmu za ku dinga samun su akai-akai. Wannan fina-finan da kuke gani su ne na fitawan yau idan mai kowa da komai ya so. Su ne za mu saka wa 'yan kallo wanda suke a cikin group ɗinmu na BIB kenan. Wato wanda yake cikin group ɗinmu na BIB zai samu ya kalli wannan fina-finai da kuka ga mun fito muku da su kenan na yau ɗin nan.